Production. Me kamar zuwa shine dai dan aiki da Fatima ce duk cuta za ta warke. In dai za a yi zaɓe to dai Fatima ce za ta cinye gari har ƙauye ƙarshen zance. Fatima ke ce mai dogon zawani kamar rana kike sai ki fito gobe. Fatima kanki kwarai dole sai allura arere ta kya koye kiya kamar allura. Tafiya in ba Fatima zan juyo ba zan je ba kada ma ai oyoyo. Fatima akan gode ko da cikin jirgi babu Fatima baro ne. Fatima hantsi kike ko ina kin lalleka dole ne sai da ki ko ina kin yoshe ka. Me kushin Fatima za ka sha duka kuma ƙarshen ka zan ɗaure ka da sarƙa. Tuwon girma miyar sanama an girka ta inda ka hau nan ne zai bikin sauka. Fatima ni a yawan kiwon gaji ba zan gaji ba ko hutu ba zane ba. Ga waƙar Fatima nan saura goma sai ku kirawo ni inda rai nan da kwana 10. B Sharif Production.